IG jagaban wakar Madugu. Salisu ya su dadi Na mutum jimi kwankwasa Madugu. Ali Ni AUM ma ina tafiyar Madugu. Sale Na bi jagora Madugu. Abba Salo Ni ina tawagar Madugu. Sadiq dan Soba Ni ma ina tawagar Madugu. ga Nabil Ganduma kai Ina tawagar Madugu. jamu mu je Madugu Muna tawagar dausayin Madugu. amana ne Madugu Muna tawagar jarumu Madugu. mu ne dadi Madugu Muna ga tawagar Madugun Madugu. dubun jama'a dandazo Muna ga tawagar mai gari Madugu. gami da wuri ya iso Muna ke tawagar gyaran kasar mu Madugu. dole a barwa maza Muna ga tawagar dadin Madugu. haziki a siyasar kasa Muna ga tawagar sarkin Madugu. sarakuna na siyasar kasa kusa mai sai ta tarbiya ta matasan kasa jagoran mu garkuwar ilimin yan kasa ga dakta babba bici ga dakta babba bici dakta Abdullahi babba bici maso Madugu kalarsa kalar Madugu halinsa halin Madugu dakta babba bici kwarai a kwankwasi ya ka zama jigo amana sai dan amana dan tawagar Madugu ya kawo ci gaba a fannin ilimi talaka tilas yayi godiya Muna tawagar Madugu. ku duba duka jami'o'i na kasar nan da ta babba bici ya yi ayyukan ci gaba mai gida Muna tawagar da Madugu. ta babba bici ya ba da ayyuka ga matasa ya ba da jari domin talaka ya wuce matsalar gida Muna tawagar Madugu. da ta babba bici a koda yaushe buri na yaga talakawan Najeriya da masu kuɗi kai ɗaya Muna tawagar Madugu. da babba bici hakan yasa aƙidar su ta zama iri guda da sadauki na kwankwasiya mai gaskiya Muna tawagar Madugu. Nazifi IG a yau nake baitun Madugu ta Abdullahi babba bici maso Madugu shine ma ya ce miyo waƙar Madugu Muna tawagar Madugu. Dan Musa. garkuwan talakawa mai gida Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. muna tawagar Madugu dan Musa Garkuwar talakawa mai gida. kwankwasa ne Madugun dubun jama'a dandazo Muna tawagar Madugu a NNPP. Kwankwasa ya zaɓin ƙasa. Me kayan marmari muke so Najeriya. Muna tawagar Madugu. A NNPP. Kwankwasi ya zafin ƙasa. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Muna tawagar Madugu. A NNPP. Kwankwasi ya zafin ƙasa. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Muna tawagar Madugu. A NNPP. Kwankwasi ya zafin ƙasa. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Ƙasa ta mu Madugu. A NNPP. Garkuwan ƙasa kwankwasa mai gida. Kan Musa mai farin hali zo karke ƙasa. sunan ka na sa fara Allah ya zalli jalalu ba ni basira na rera waƙar ka da na yi aro Muna tawagar Madugu. ƙara salati ga shugaba na halittu ubangidan siddiqu da faruku na Ali Haidaru Kwankwasa ya rike ƙasa. rabbu ka je
bici na madugu. Kwankwasa ya rike ƙasa. Ina tawagar madugu, mu fatan mu kwankwasi ya ta rike ƙasa. Ya tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Ga dodo, ga dodo, Kwankwaso, ga zaki, kwankwaso, ga zaki. kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa wanda bai da makusa, mai dubu na matasa, garkuwa na matasa, ginshiki ga matasa, ya riga ya yi nisa, tunni ya yi hoɓɓasa. Dr. Rabi'u Musa kwankwasi ya amana, shugaba na ƙasa shi yar manuna ta nuna, a dan yana da amana, sai mu bashi amana, zai rike mu amana. Na kwankwasi ya amana, sai mu yo da bibi mu zaɓi NNPP, kar mu ɗau APC a kar mu ɗau PDP. Dakta Babba Buci ya ce mu zaɓi NNPP, na Madugu sanya gudu, ko kaɗan ba shi gudu, dogaran Alsamadu ya zamo mai zuhudu. Dakta Babba Buci na kwankwasi ya gatan aiki, za mu ga utaraki, ya zamo kan ɗaki, gatan yabanya taki, ja mu je gaba zaki. Dakta Babba Buci na Madugun mu gugan karfe, yan uwa sun tsofe, wanda ke son wari ya biyo sassafe. Dakta Babba Buci farin uba murucin dutse, wa'ayin ya sa dole sai ruwa ya tsotse. Kun ga bawon sillan kara masa ai sartse, wanda korodi ya yi wa kutufo zai lotse. Dakta Babba Buci na kwankwasi yana gaishe ka, mai hagu mai dama mai raba mana harka. Lailatul qadar ganin ka sai jinin albarka, kaga dan albarka, dan gidan albarka, addu'a ta bika, halinka ba mai suka, na ka Salisu Yazdadi yake gaishe ka. Ya tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Ga mata ga maza 'yan tawagar madugu. Muna bayan madugu, Kudu da arewar ƙasa muna tawagar madugu. muna bayan madugu, Sai kwankwasa zakin maza ki gudu mai sa gudu. muna bayan madugu, Kai ne zaɓin arewaci da mutanen kudu. muna bayan madugu. Kai ƙasa ta sai madugu. Sata sai Shugaban madugu. ƙasa kwankwasa madugu. Sata sai Garkuwan madugu. talakawa madugu. Sata sai madugu. Jagora madugu. Ga kuma Dakta Babba Bici maso madugu. Alhaji Dakta Babba dodon 'yan tsintsiya. Ka zama ginshiki a fadin Najeriya. AUM Aliyu ke yi maka baitika na 'yan tawagar madugu. Ya tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. NNPP, Siya ta rike ƙasa. NNPP, Siya ta rike ƙasa. NNPP. Siya ta rike ƙasa. Siya ta rike ƙasa. Matasa ne ga muna, dubu miliyan dubuna. Muna tawagar madugu, muna bayan madugu, da dubu miliyan madugu, irin su Dakta Babba Bici na madugu. To mu fatan mu kwankwasi ya ta rike ƙasa. Ya tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Allahumma ga zaɓin ƙasar mu. Sai dan Musa. Kwankwasi ya ta shiga jinin mu. Sai dan Musa. Madugu kai ne mai gidan mu. Sai dan Musa. Ginshiki kai ne garkuwar mu. Sai dan Musa. Al'umma na ƙasa ga gwanin mu. Sai dan Musa. Wanda ke kaunar ci gaban mu. Sai dan Musa. Ilimi da tsaro za ya ba mu. Sai dan Musa. Lafiya da ruwan sha mu samu. Sai dan Musa. Abinci yayi sauki a ƙasar mu. Sai dan Musa. Dakta Abdullahi
sha nema haziki na kanawa. Yanzu NNPP ce gidajen kowa, na ku abba salo ne da tamburan dan baiwa. Muna tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Ba za mu yi jam'iyya ta beraye ba, ba za mu yi jam'iyya ta horaye ba. Ga kifi mu ba za mu ɗau kwaɗo ba, ga zaki mu ba ma bukuraye ba, ga namiji uban maza ba gaula ba. Kwankwasa jigon mu ba ƙashin yarwa ba, gamji ana sassakar sa bege zau ba. Dan Musa mai amana ba ƙarya ba, jirgi mai ayarin masoya babba, mai kishin 'yan ƙasar mu ba ƙarami ba. Dan Musa bai kama da 'yan hansun ba, shi ne zafin ƙasar mu ba tunku ba. Kwankwasa a ƙasar mu ya zame musu dodo, NNPP jam'iyya mai kwando. Saƙon baffaɗan bici ya je kunnuwan ƙasa, 'yan misale da baitukan Kwankwasa shugaban ƙasa. Muna tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Tamu mu je shugaban ƙasa. Kwankwasa madugu. Burin muka zama shugaban ƙasa. Kwankwasa madugu. Kai aiki na ci gaban ƙasa. Kwankwasa madugu. Ka ba da tsaro a cikin ƙasa. Kwankwasa madugu. Ilimi ya wadata ga 'yan ƙasa. Kwankwasa madugu. Lafiya inganta ga 'yan ƙasa. Kwankwasa madugu. Ayyukan yi su wadata a ƙasa. Kwankwasa madugu. Ga sabon dakta babba bici mutanen ƙasa. Sadiq dan so bana zo da baitocin mai gida. Muna tawagar madugu dan Musa. Garkuwan talakawa mai gida. Kwankwasa ya kwashe ayarin jama'a dandazo. Ga zaɓin 'yan ƙasar mu